ni zai wa iskanci wallahi sai ya rabu da ita gashi anguwan ma ba yara kun amama ja'iri sallama zan yi salamu alaikum salamu alaikum hegen yana ciki yana ci salamu alaikum waye ne ni ne fito la ilaha illallah lafiya dago da an ci banza an ci banza haka kuma kai ina jinka matan nan tawa da na saki ka aura shi ne kai ma ka gama zamanin ka sako ta dawo da kayana tukuni na ce ka saki ina ce ka saki to dan na saki kuma ba na ce ka tsaya abin ba ba da ka aka yi ba ka fa saki ne kuma ta gama idda kuma za aura sai me kuma ni za ka wada masa an maka ni za ka fada masa ki ga ka fada ma ga kai kana da ka fike waye kai dan ba gidana ne fa to gidan ka gidan ba wallahi ka ke yi no no ni da ka sa wanda kai ka je gida taimaka wanka ni da kai ne wallahi